Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake haduwa a wannan sabon YouTube channel namu mai albarka mai suna Nosis Nucha. YouTube channel din da yake kawo abubuwan da suka shafi tutorials na anatomy da sauran nurses courses dai domin ya sauwaƙe mana hanyoyin da za mu bi wurin karatunmu na nursing da kuma ma hanyoyin da za mu bi wurin passing exams a cikin sauƙi. Idan mutum ya san bakon zuwa yake a yau, ya taimaka ya danna mana liking na wannan bidiyon domin kuma ya mana subscribing na cell dai shine asalin halitta na kowane dan adam. Muka ce za mu yi bayanin cell da kuma wasu organelles da sauran abubuwa da ya kunsa a cikinsa. Amma kafin mu yi bayanin, bare mu ga menene keywords din. Za mu yi bayanin anatomy and physiology. Wato anatomy a sauƙaƙe shine is the study of a form and structure of an organism. Shi kuma physiology is the study of the process of living organism or how they function. Shi anatomy zai baka bayanin structure kawai, physiology shi kuma zai baka ma'anar function. Yanzu akwai wani abu mai muhimmanci, menene pathophysiology? Mun sha jin wadda ko in ce za mu rika jinta. Ita kuma is the study of how disease process affect the normal function of living organism. Kawai pathophysiology zai baka bayanin ya an kai disease ya faru sannan ya yi affecting din mutum. So yanzu menene cell structure? Ya ce cell structure ana bayanin what is cell made of, ya cell yake, sannan kuma wa'annan fat da fat gare shi. Abu na farko akwai cell membrane which is semi-permeable. An ce semi-permeable abu mai dan raga-raga wanda ana shige da hici a cikinsa, sannan yana allowing din nutritional elements su shiga, sannan yana allowing din unusable waste su hita daga cikin cell. Shi cell membrane kenan. Sannan kuma is the outer protective layer. Sannan kuma shi maintaining din cell shape and keeps content in. Duk wasu content na cell suna a cikinsa. Sannan a cikin shi akwai abu na farko akwai cytoplasm wa'anda semi-fluid ne, kamar ruwa ne wanda chemical reaction suke taking place nan within the cell. Sannan a cikin cytoplasm shi kuma yana da organelles. Organelles su ne structure din da ne locating within cytoplasm. Su ne they are responsible for the function that take place within the cell. Duk wani function da ka taking place suka controlling nashi su cytoplasm organelles. Wannan mai girma shine nucleus, wanda ana kira ne the brain of the cell. The brain of the cell shine ka controlling din function of the cell, sannan kuma shi ka controlling din cell division wato mitosis da meiosis. A cikin shi kuma akwai nucleolus, dan karami gashi nan located within the nucleus, sannan is important for cell reproduction. Sannan it is composed of RNA and protein saboda akwai ribosomes a ciki. Su kuma to menene ribosomes din, mu yi bayanin su. Su ribosomes sun yi moving ne from nucleus to the cytoplasm. Sannan nan ne protein synthesis yake taking place, nan ne ake synthesizing protein. Sai chromatin su kuma. Chromatin su ma they are located within the nucleus, sannan kamar zaruruwa suke, an yi arranging din su in DNA and protein. Sai chromosomes su kuma ga yana in an X shape. Su chromosomes 46 ne ga kowane cell, 23 pairs, nan 23 nan 23 sun kai making chromosomes. Sannan chromosomes su kuma suna da genes wanda a specific DNA wanda ka allowing duplication na abu ya ta nunkuwa. Sai mitochondria ita ake kira powerhouse of the cell, wadda ita ke ba cell ƙarfi, ita ke breaking down ɗin fat da protein domin ta samu ta yi forming ɗin ATP. ATP shine adenosine triphosphate, shi ka samar da energy a kowane cell. Organelle na gaba shine Golgi apparatus. Shi kuma Golgi apparatus is stack of membranous layers ne within the cytoplasm. Shi ma yana cikin cytoplasm. Sannan yana producing, yana storing, yana packaging din secretion for discharge from the cell. Yan ana so a yi packaging din abubuwa a hidar da su within the cell, shi ka yin wannan aikin. Sai endoplasmic reticulum, wanda akwai rough akwai smooth. Endoplasmic reticulum aikin su shine suna transporting din materials into and out of the nucleus, su shiga su hitar da materials, sannan suna taimakawa wajen synthesis da storage na proteins within wannan cytoplasm. Akwai smooth endoplasmic reticulum wanda ba ga kowane cell aka samu ne ba, yana taimakawa wajen fat metabolism, cholesterol synthesis da kuma drug detoxification. Ana so a nike drugs, shi ka yin wannan aikin. Sai rough endoplasmic reticulum shi kuma
shine regions where ribosome are attached for protein production. Nan ne an kai attaching ɗin ribosome domin a samu ai producing protein. Sai lysosomes su kuma. Lysosomes su kuma suka digestion ɗin protein da fat, kuma su yi breaking down ɗin all cells, su yi breaking down ɗin bacteria da kuma foreign materials da sun ka shigo cikin cell. Lysosome ka wannan aikin, sannan suna taimakawa wurin important to the immune system. Suna taimaka ma immune system wurin ya samu ya ƙarhi ya aiki. Sai phaneotic vesicles. Phaneotic vesicles su kuma kamar aljihu ne a cikin cell membrane, suna nan wanda ka taimaka ma protein da fat su shiga cikin cell. Da sun shigo sai su yi attaching din su kawo su cikin vacuoles, su yi enclosing nasu. Bari mu yi review magani na abin da muka tattauna. Muga za mu iya tunawa abu na farko mun yi bayanin cell membrane wanda muka ce shine outer layer of the cell, kuma shine ya bada cell shape. Sannan kuma mun yi bayanin cewa ya containing din cytoplasm. Cytoplasm ma mun ce yana da organelles, ya yi containing din organelles da yawa. Sannan organelles din nan mun ce suka controlling din function of the cell, suna taimaka ma cell yana yin kowane function. Sannan ina ga mun yi bayani abin da ake ce ma nucleus wanda mun ka kira shi sai brain of the cell. Sannan kuma nucleus mun ce yana creating din ribosomes wanda aka protein synthesis. Yawwa mun ce suna creating protein kuma su yi synthesizing nashi. Sannan mun yi bayanin cewa akwai chromatin wanda kuma su ne sun kai making din DNA na protein. Mun yi bayanin akwai chromosomes wanda mun ka ce zai a 46 pairs or 46 kuma 23 pairs ga kowane cell. Mun yi bayanin mitochondria mun ka ce is the powerhouse of the cell wadda ka synthesizing din ATP. Mun yi bayanin Golgi apparatus mun ka ce ita ka producing ta yi storing ta yi packaging din secretion into and out of the cell. Sannan kuma mun yi bayanin endoplasmic reticulum, rough and smooth mun ka ce su ka transporting materials into and out of the nucleus. Sannan mun yi bayanin lysosomes mun ka ce suka digestion din protein da kuma fat, sannan suna taimakawa wurin immune system. Mun yi bayanin phaneotic vesicles mun ka ce suka pocketing din protein da fat domin su samu su shiga a cikin cell. Abinda za mu yi bidiyo na gaba zai kasance akan cell reproduction wato mitosis and meiosis. Idan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku, ku danna mana like sannan ku yi subscribing na YouTube channel na